DJ Amir Piano on the beat. Fatima ni nake so ‘yar ma'aiki, ina ƙaunar ta har abada ba zan daina baituka ba, na yi alƙawari. Fatima ni nake so ‘yar ma'aiki, ina ƙaunar ta har abada ba zan daina baituka ba, na yi alƙawari. Ya masani na komai Ubangiji na Rabbi yau na zo ba na abin da ban taɓa tsammani ba. Allah yau wajenka nake ta roƙo ba abun wani ba, ba ni sabida girman ‘yar babba. Zan yi yabo gare ta uwar sharifai Fatima Zahara, wacce a yau kamar ta ba a samu ba. Mai sama ka sani duk abin da ke kun sha'arushi na soyayyar ta na saka ba zan bari ba, na yi alƙawari. Fatima ni nake so ‘yar ma'aiki, ina ƙaunar ta har abada ba zan daina baituka ba, na yi alƙawari. Allah kai salati gurin ma'aiki shugaban kowa, annabi garkuwar dukkanin halittu. Mai girman da shi ɗaya ne ya ‘yantu sa'ad sahabu ciki har ahalin sarrafu da su na ‘yantu. Sadikanin waliyan nasa su ma ‘ya'ya gurin nana ‘yar Mahamudu jikagun Aminatu. Wanda ya so su yau kan yayi dace yayi gamo da rabo, ba shi babu shan wahala a rayu warsa ya yi guzuri. Maulana Jilani bada kiran nan Abdul Qadir, na gaishe da kai fa uban masana. Jamu mu je zuwa jirgin kaunu, Shehu Barhama yau fairar taka ta cika cif da kauna. Dan Fadima salamu alaika sarki, Shehu Tijjani na Barhama ka fara bauta a ko'ina. Babban jirgi tafiyar ka ta yi daban, ba kamar ka gwani a baga Aliyu na farke ka a raina, Nasirul Kabari. Fatima ni nake so ‘yar ma'aiki, ina ƙaunar ta har abada ba zan daina baituka ba, na yi alƙawari. Fatima assalamu alaiki nana, salamu alaiki Batula, salamu alaiki Fatima ‘yar ma'aiki. Gani gare ki umma ina ta roƙo ki duba halina, ki mini dan isar abban ki ma'aiki. Yau sha'anin ki Fatima shi nake yi, ba batun wasa mai ginna ki Fatima shi nake yi. Mai san Fatima yau baka yi dace, kai gamo da rabo, tashi mu je mu kama yaban tanana, babatin garari. Fatima ni yabanki yana saka ni kamar fanai hauka, ga kuma zuciya ta kuka take yi. Nana a zuciya ta babu tamkar taki ummina, yau sha'anin ki Fatima ni nake yi. Alkawarin yabanki na ɗauka ni ba za na daina ba, ko wuta za a sani a kanki nake yi. Fatima na yi roƙo dubu lamurana, na daina tatata, na yi ta gudu a kanki Batula nana, babatin garari. Fatima ni nake so ‘yar ma'aiki, ina ƙaunar ta har abada ba zan daina bai
ka ilahu ke mata baituka ma. Babu abin yabo a gurin ilahu banda kunana Saddiqa Karima ya mama. Fatima wai maye zanyo a yau ne na ganki ummina, ni fa tunanin hakan a yau ya dama. Na nakiyar da in ta ganin ki umma, I love you nana, zan ta faɗa gare ki ina ƙarawa, na yi alƙawari. Fatima ya yi dace ya yi gamo da rabo, za fa ka gan shi ko yaushe a nishadi. Ba fa da kansa ya yi wannan aikin ba, na Fatima ce gatan kauni ita ce mai nishadi. Kai wallahi santa kawai fashi ne majingina fa kadai, annabi ya faɗa ni dai na bi shi. Kai can wanda ba ka san batula, kai asara ma al'amarin ka za ka gaba nishadi, ka je ka kai nazari. Fatima ni nake so yar ma'aiki, ina ƙaunar da har abada ba zan daina baituka ba, na yi alƙawari. Na sarauniya ce tun a farko har a ƙarshen ma, ba a taɓa yin kamar ta ba yau nana. Gata a nan a can ma dai tana nan, Fatima Zahara ba a taɓa yin kamar ta ba ummina. Fatima ni nake so, ina ƙaunar ta har abada, ina sanna ta nana. Mai neman gari a cikin daji za ya shafa wuya, du maganar da ba zancen batula sunanta ai garari. Fatima ni gare ki nake ta roƙo a ran kiyamar nan, da zafi a tashi zan so na zo gare ki. A ranar Fatima baitutukan kau na da nai tanadi, zan ta faɗa gare ki ina shauki. Ki mini lamanin ki a yau ummina, nai ta zana yabo har izuwa ranar domin abbanki. Alƙawari na ɗauka ba zan bari ba, sai ya dana na ni fa yabanki har yau ban fara ba, ina cikin nazari. Fatima ni nake so yar ma'aiki, ina ƙaunar da har abada ba zan daina baituka ba, na yi alƙawari. Godiya gare ka ilahu zanai, rabbu sarki na da kai mun baiwar yabo a gare ta nana. Nan ne za na so fa na ɗan huta, sai ya dana na roƙo na Madina a yau ummina. Na zo rauda in taimaki bege, Fatima Zahra yarda ki amsa min ummina. Yau ma dai na annabi ne nana, nake ta yin roƙo, ba ni sabida girman abbanki na bar shiga nazari.